Jama'a assalamu alaikum, barkamu da warhaka daga Hausa Info ta shadara dinga kawo muku abubuwa game da jaruman Kannywood da ma fitattu. Cikin wannan sako za ku ji jarumar Kannywood Firdausi Yahaya ta bayyana irin mijinta take bukata kamin ta yi aure. Tauraruwar masana'antar fina-finan Kannywood Firdausi Yahaya ta bayyana irin mijin da take bukata kamin ta yi aure, inda ta nuna cewa aure lokaci ne, lokacin da mata suke ɗaukaka suna tsayawa suna ta rawan ido wajen aure, ko haka kika samu kanki? Tambayar da ɗan jarida ya yi wa Firdausi Yahaya kenan. Yayin da take amsa tambayar ta nuna cewa ita ba ta rawar ido. Gaskiya ni ba na rawan ido, na san lokaci bai yi ba, ni ina son aure gaskiya, dan na samu wadda hankali na ya kwanta da shi ina son sa yana so na zan aure shi, cewar Firdausi Yahaya. Firdausi Yahaya ta bayyana cewa ta taɓa yin aure kuma tana da ɗanta ɗaya. Bayan mutuwan aurenta ne ya bata damar shigowa masana'antar Kannywood. Yanzu haka dai jaruman tana ɗaya daga cikin fitattun jaruman Kannywood da suke haskawa a hali yanzu kuma suna taka rawan gani. Kike so yi da ni aure ne? To, gaskiya ba zan ce babu ba zan ce akwai ba. Akwai gaskiya suna zuwa ba ma mutum ɗaya ba. To, auren ne dai lokaci bai yi ba, amma in lokaci ya nima ina so in yi wallahi. Yaushe ne lokacin? To Allah ya kawo lokacin, ni ba ban san lokacin ba, amma dai ina fatan ya zo da wuri ba wai da nisa sosai ba. Lokacin da 'yan mata suke ɗaukaka suna tsayawa su ta ruwan ido wajen auren. Ko haka ke ma kika samu kanki? A'a gaskiya ni bana ruwan ido. Bana ruwan ido, kawai dai na san lokaci ne bai ba, amma kuma ni ina son aure gaskiya. Ina so in yi aure. Dan in dai na samu wanda hankali na ya kwanta da shi, ina son sa yana so na, zan yi aure. Wani irin zaɓi kike so, ko ku soyayya kawai zalla, ko kina da wani test? Zaɓin da nake so, zaɓin Allah nake so. Ba a rasa. To ma sauraro, kasance da Hausa Info domin samun abubuwa game da jaruman Kannywood da ma fitattu. Kar ku manta ku danna subscribe. Mun gode.